Amin nake so a ƙarshe a yi addu'a da dukkanin mutanenmu waɗanda aka ji wa ciwo da waɗanda aka kashe zuciya jihar Kano waɗanda suka yi abubuwa marasa kyau amma Allah ya duba zuciyarmu ya duba zuciyarsu ya ba mu nasara. Saboda haka muna godiya ga dukkanin al'ummar jihar Kano maza da mata. Kafin na rufe wannan taro, ina so zan ba da dama mai girma ɗan takararmu na vice president da kuma shi gwamna mai jiran gobe. Abba gida. A takaice domin mu daɗa kawai juna murna a wannan taro. Jama'a, salamu alaikum. Ina matasa! To barka da sama. Na gode mana. Jama'a muna gode muku, muna ƙara gode muku, kuma kamar yadda jagora ya yi magana, muna gaya muku cewa in Allah ya yarda yadda kuka fito ɗanku da kwarkwata, musamman waɗannan matasa maza da mata, kuna mara mana baya, kuka kada mana ƙuri'u, kuka bayo mana ƙuri'u, kuka raka vote. Muna gaya muku Allah ya yarda ku sha gurbinku ba za mu ba ku kunya bai Allah. Duk wasu abubuwa na zalunci da aka yi muku a jihar Kano, kamar yadda muke faɗa matasa maza da mata sai mun kwato muku yancin kuyin Allah ya yarda. Kuma muna gaya muku kamar yadda ya magana cewa in Allah ya yarda masu son karatu, masu son sana'o'i, masu son shiga gwamnati, in Allah ya yarda gwamnatin ku ce 100% Allah. Muna gode muku, muna ƙara muku barka da sallah,
Allah ya kai mu babban sallah lafiya yanda za ku zo wannan house a sake biki da ke na ba su sun ce ba ka nan bari sassa kamar yadda ya mako da ya girgiza 'yan siyasa handawanmu na jihar Kano Allah ya kuma summa yuragaitahum summa ya buga su zuwa ritaya wa yuran baluwan ya buga su da kasa ala ya roba material a Nigeria a tadiri man muwa kwankwaso shin kun san wane ne kwankwaso a yanzu a tadiri man muwa kwankwaso shin kun san wane ne kwankwaso a yanzu kuwa asadu cire zaki zumar mishiyin magwacin fara zuwa kotun لأقوى فوق براءة لإن رامة مريم سائب مقاتلة الباطل والنشيد الظليم ودن ياكي باعتون دا كبروا فاتن ياكي دا حمدوا دا بابا كيانا كتلك النزالة جريا الله يا الله منا روبانتا الله منا روبانتا الله روبانتا هذا abudika kwankwaso bawanda kwankwaso ya abudika kwankwaso ya Allah ga bawanda ya Allah haza abudika kwankwaso ya bawanda kwankwaso anzuruhu wa dubesh wanzuruhu da taimake shi fi miliki Najeriya